Salam, zan takaita muku ɓata lokaci domin kallon Izzar so kashi na 93 ta yadda zan baku labarin fim ɗin daga farko har ƙarshe. An fara shirin ne inda malam yake sanar da Ummar Hashim akan akwai maganar da yake son su yi amma lokaci bai ba su dama ba. Sannan ya ji daɗi sosai yadda mai girma Mutawalle ya yabi Ummar Hashim. Sannan da ƙarshe ya sa masa albarka ya tashi ya tafi. Bayan nan sai inda aka nuna Ummar Hashim yana tuki yana tunanin abin da malam yake son ya tattauna tare da shi amma ya ki gaya mai har yanzu. An nuna ma'aikata inda Ummar Hashim ya tara dukkan ma'aikata na wannan ma'aikatan yake sanar da su cewa suna sanar da cewa an yi kwana biyu babu ma'aikaci mai matsayin accountant amma yana musu albishir cewa an samu wacce za ta mai gurbinsa na accountant ba kowa wacce illa Hajara diyar Mutawalle. Faɗin haka biyo Jibrin daɗi ba da shi da mutanensa inda suka nuna ɓacin rai aka nuna su ɗaya bayan ɗaya suna harare-harare da huci. Ummar Hashim ya buƙaci a je a duba na kowa wanda yake kwance a asibiti ba shi da lafiya. Komawarsa ofis ke da wuya Ummar Hashim ya kira Hajara inda yake ba ta shawara akan ta yi aiki da gaskiya da riƙon amana sannan kar ta ɗaga kowa kafa ko da shi ɗin ne. A wani ɓangaren kuwa Jibrin da mutanensa suka keɓe suna tattauna matsalar da take fuskanto su. Na ɗaya hukuncin da Ummar Hashim zai yanke musu, sannan na biyu sanya Hajara a matsayin kujerar accountant. Fargaba ya yi wa Jibrin yawa inda yake tsoron har yanzu Ummar Hashim bai ce musu komai ba. Jibrin ya lura kowa yana sa albarkacin bakinsa amma Saudat ta yi shiru da ce komai ba. Nan ya mata magana ya ce, Saudat, kowa yana magana ke kin yi shiru da ce komai ba. Buɗar bakin Saudat take cewa ita tana ganin ba ta da abin da za ta ce sannan ko da za a wuni ba za ta ce komai ba. Amma tana son ta sanar da su cewa wannan ranar ita ce ranar ta ƙarshe ta inda ta zauna tare da su. Ita daga yau ta tuba ta bar wannan tafiyar rashin amana. A nan ta ƙara nunar da shi cewa ita fa wannan zaman shine zamanta na ƙarshe, ta gaji da wani abin da suke aikatawa a wannan kamfani. Sun gaji da abin da suke aikatawa a wannan kamfani da kuma Ummar Hashim. Daga ƙarshe ta nuna ta bar wannan tafiyar tasu ta rashin tsoron Allah. Jibrin ya miƙe zumbur ya kira sunanta amma ko a jikinta ta wuce ta fita. Kowannensu jikinsu ya yi sanyi faruwar hakan. Fitar Saudat ke da wuya suka yi kacibus da Hajara duk ta rikice ta wuce ta shiga ofis ɗin Ummar Hashim take sanar da shi akwai matsala a cikin wannan ma'aikatan, ya ce da ita ta samu waje ta zauna. Aka nuno Saudat inda take cewa Ummar Hashim ita ta fita sannan tana sanar da shi cewa suna nan suna kulla wani sabon makircin, ya ce da ita ta bar su duk abin da za su yi ba za su yi nasara ba. Ta ƙara da cewa da shi mutanen nan ba su da wani buri kamar su ga bayanka da durƙushewar wannan kamfanin. Ya ƙara tabbatar mata da cewa ba za su yi tasiri ba sannan yana umartanta ta koma cikinsu ta ci gaba da nuna musu abin da suke yi bai dace ba. A can kuwa Jibrin ya ɗauki mutanensa suka garzaya asibiti domin duba na kuwa. Shigar su asibitin ke da wuya Ummar Hashim da nashi tawagar su ba suka zo asibitin. A nan ne shirin ya ƙare sai sati mai zuwa muga abin da zai faru. Abun burgewa a shirin shine yadda suka ambaci falalar karanta suratul Fatiha da Aminu Rasulu, sannan suka ja hankali akan jinkirta sallah ba tare da wani uzuri ba. Haka zalika suka yi jan hankali ga maza da mata da suke raye-raye a social media yadda suke raba dare suna chatting. Babban abin burgewa shine yadda suke ambatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna nuna darajarsa. Allah ya sa mu cika da imani. Kada ku manta ku yi subscribe din wannan channel din namu mai suna Halal Wood Production.